Assalamu alaikum ɗalibi ko kuma ɗaliba ko kuma in ce ɗalibai ya dai danganta wa ke kallo da sauraro a daidai wannan lokaci. Barkamu da wannan rana, barkamu da wannan lokaci. Ina fatan kowa da kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Kamar kullum kamar da sani, sunana injiniya Salihu Yusuf. Da yake muna da kusan zan ce ɗalibi biyu waɗanda aka sace musu telegram nasu, wanda insha Allah dai muna nan muna ƙoƙarin ko da yake dai kun san yanayin social media, wasu suna shigowa ne don su yi karatu, wasu suna shigowa ne don su karu, wasu kuma sata suke zuwa, wasu kuma a'a za su zo su yi abin da zai kawo musu kuɗi ne, wanda kowa dai da dalilin da ya zo ya kawo shi a wannan social media. To muna ɗalibi guda biyu, Zulkifli Muhammad da Samini Niger, wanda su biyu ne wanda kusan zan cewa haka suka taɓa musu account, wanda kun ga cewa wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da yasa nake ce muku mu riƙa sa strong password, ma'ana mu riƙa sa duk abin da za mu yi. Kaga idan ka duba darasin da ya gabata, bayanin da dai na bai wuce cewa a rika saka strong password akan duk wani abu da kake, musamman account ne gare ka a waya ko kuma a kwamfuta ko kuma wani kayan login, ka tabbat wannan dalilin ne yasa na kirkiri wannan software din wanda zaka yi amfani da ita ta maka generating din strong password wanda zaka je kawai ka saka. Saboda wannan dalilin ne yasa na ce a rika sa password mai ƙarfi. To duk da dai shi Allah dai shi ne ya san gaibu, babu kuma cibi babu dubara, idan har bai tashi faruwa baka da wani wani da zaka iya ka hana, amma dai na tabbata akwai abin da dai kai ma dai zaka zamanto sai ka tashi kai kamar kana yi sannan Allah ya taimake ka. Duk da dai shi Allah ba ruwa ne da ka tashin da baka tashi, in ya ga damar taimakon ka zai iya taimakon ka. Wannan dai karin magana ne irin namu na 'ya'yan Hausawa. Sannan zan so in yi amfani da wannan dama in sanar da duk wanda ya yi subscription na tool ya duba ya gani subscription ya kare. Waɗanda suka siya DFT Pro, TSM Tool, Android Multi Tool, Unlock Tool, TSM Pandora, duka waɗannan sun yi successfully sun gama. Sannan ina mai ƙara sanar da ku daga ranar yau muna 25 ga watan 8, a yanzu muna ƙarfe 9:12 a lokacin nake wannan bidiyon. Sannan kamfanin manajan Lili an yi sanarwar cewa fa daga ƙarfe 8 na sahe na yau 25 ga watan 8 zuwa karfe 4 na yamma an sabkar da BNB na credit a kudin da kuke siya an rage naira 1000 da naira 200 a kudin Najeriya, wanda na mai da shi a kudin Najeriya ne domin dai mu gane. Da haka duk mai san credit na Jalili daga yanzu karfe 9:12 da kake kallon wannan bidiyon na sahe ranar 25 ga watan 8 zuwa karfe 4 na yamma an rage naira 1000 da naira 200 kudin Najeriya, a bisa canji da yake kasan kusan zance kudin ba da naira bane da dala ne, kamar mu da suka ba admin ne muke lasafta abun a matsayin kudin Najeriya da kuma kudin sefa, tunda dai dama muna gane ma waɗannan canje-canjen. Sannan waɗanda su ma dai har yanzu suka siya Unlock Tool, suka siya TSM Pandora, EFT da DFT Pro, duka waɗannan su duba su gani activation ɗin ya riga ya kama successfully. Sannan akwai waɗanda suke tambaya suna cewa shin idan na siya TSM Tool kamar da ke gani kamar haka, shin TSM Pro shi ma sai na saya? Na ga tambayoyin nan da yawa, shi sa ni to bari dai in yi bayani akai. A yanda kan riga ka siya TSM Tool, to ka sani TSM Pro kyauta ne. Da wannan login naka na TSM Tool da su za ka hau a TSM Pro. Da haka in dai har ka siya TSM Tool to baka da bukata ka je ka siya kuma TSM Pro, saboda kaman ɗa da uba ne, duk wanda ka siya daga cikinsu duk kusan zancewa abu ɗaya ne, babu wani bambanci. Login ɗin da ka yi amfani da shi wajen hawa wancan da shi za ka yi amfani wajen hawa wannan, ba shi da wani bambanci, kusan duk abu ɗaya ne za ka hau. Don haka ba tare ɓata lokaci bari in shiga cikin akawun ɗin namu, ko kuma in ce akan saba ɗin da muke wannan aikace kamar haka. Na sai in je in saka OTP code ɗina saboda akwai ƙwari. Wannan dalilin na yasa nace to duk wani dai wanda yake da account ya tabbatar da dai ya sa strong password, saboda rashin saka strong password yana iya sa kaga cewa fa an zo an yi maka ɓanna wadda baka taɓa dai tunani ba. Idan na komo nan nace to bari mu je mu duba a saba mu, kaga dai daɗa duk dai wata mai wahala ta ƙare. Shikenan